daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama, za mu fara discipline, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya. Hausawa suka ce ana dara sai ga dare yayi. A masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wani sabon rikici ya barke tsakanin Auwal Isa West da Hadiza Gabon. Inda Auwal Isa West ya yi wa Hadiza Gabon wankin babban bargo. A wani fada da ya barke tsakaninsu bayan daraktoci da furodusoci sun gana da White Money inda suka ɗau hotuna a wani waje da ba a bayyana cewa mai daraktocin na Hausa suka je yi ba, inda Hadiza Gabon ta mayar da martani akan rashin jin daɗin ta kan fifita 'yan kudanci fiye da 'yan arewaci. Hakan ya jawo Auwal Isa West ya mata kace-kace a faifan bidiyo inda ya gira ta da suna tsagera da sauransu, inda ya yi zage-zage ya ce sai sun seta wa kowace yarinya zama. Ga dai abin da Auwal Isa West ɗin yake cewa. Salamu alaikum jama'a. Sunana Auwal Isa West, ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka ake ɗaga namu. Ki gaya mana wani jarumi na Kannywood ko mace ko namiji wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun bakin ciki ya same shi wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki, Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos, muna shooting din bana bakwai na farko, aka kawo ki zaki sin ɗaya yar jarida ko Hausa ba ki ji, zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku, ɗaya daga ciki shine ya saki a fim, kuma wasu a cikinsu suka saki a fim, duniya ta sanki, Allah ya ɗaga ki, suka ɗaga ki, duniya ta sanki. Amma yau ke ce kike da bakin magana saboda ku most of them mutanenmu butulile ku, ba ku san abin da yake damun ku ba. Daga kun ci kun koshi kun zauna AC na busa ku saboda rashin kunya da raini, sai ku dinga gaggaya mutane ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara ɗaga bolin, shi ma ya san kanshi da shi nake, ko ba ka ba ɗan gura uban da nake shayi ko nake tunani. To mun ga rainin ya fara yawa, gwara mu dinga tuna muku baya. Su wannan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka samu White Money su hoto da shi don burgewa ba. In baki sani ba, mutane masu daraja masu kima, ki sani ba, mutane masu daraja masu kima DSTV suka zaɓa a cikin wasu daga cikin 'yan uwanmu jarumai da producers, aka zaɓa aka je yin mitin ne akan ci gaban Kannywood, akan harkar fina-finai aka yi, ba wai haka kawai sa ga White Money suka hau yin hoto da shi ba. Tsayan gaya miki abin da baki sani ba, in baki sani ba ki tambaya ki ji yanda abin yake. To da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana, amma mun ga abin ya fara zama raini da rashin kunya. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama, za mu fara discipline, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya, duk masu raini da wani rashin kunya a social media, dan me cin uwarsu, dan me fesa uwarsu mani a fuska. To za mu fara gyara kowane zama, tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji ba sa iya muku magana, tunda an ce akwai mofan, akwai filmmakers, akwai senso, ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya. To mu za mu gyara ku da karfin tsiya, za mu ci durin uwarku daga mace har namiji. Duk wanda ya kara zuwa social media yake wani hauka dan Kannywood, wallahi sai mun gyara mai zama. Idan ba sai mun ci gutsun uwar shi ba ko mace ko namiji ba, Allah ya tsina, wallahi sai mun gyara mutum zama. Wallahi Allah, idan rashin kunya ce mun ci uwar ku rashin kunya, idan kuma ganganji kuke ji ko wani hauka duk mun fi ku, idan zaman lafiya kuke so kuma mun fi ku son zaman lafiya. Ya za ku dinga ɗaukar mutane kamar dabbobi, kuna hawa social media kuna zagin jama'a, ba ku san mutuncin mutane ba. Wani irin raini ne da rainin hankali. Yan kutumar bura uba shegu kawai, duk wanda ya fasa tsinin gutsun uwarsa, in ji ni Auwal Isa West, duk wanda ya raga mun gindin babarsa